Alaikum salam. Baby. Ina galau na gajiya. Tsaban zumudi ne har kina sarkewan magana. Wallahi ina ta jiran kiranka. To ai kin san dole sai na kira kuma. Yanzu ma dan wuce gurin aiki ne nace bari zo in ganki tukunna. Kin san ganin kin nan kaman bashi ne. Ko da na je gurin aikin ba iya aikin zan yi ba dole sai na zo na. Wallahi umma ta sana aiki amma tsaban baka kira ba ni wallahi ga baki ɗaya ma na kasa yin aikin. Yanzu kina nufin zuwa na yafi aikin umma kenan? Eh mana yafi. Kike yayin da ba ta shikenan. To shikenan dan wuce. To sai shikenan. To shikenan kin san lokacin zuwa anjima dai zan dawo. Ina tashi a aiki anjima kadan duk da aikin yau ba wani yawa yake da shi ba ma. To shikenan. Amma insha Allah ina dawowa zan zo in ganki kin ga to shikenan. To shikenan ka zo. Maryama. Nauni. Lafiya kalau Maryama. Lafiya kalau. Lafiya kalau. Sannan ki Maryama. To. Yaya. Ai na ga wani ƙara kyauke tunda aka sa abin nan ma ana dan irin rami wannan ma ke da cika. Wallahi kai kafiyas wallahi. Ai gaskiya yake faɗa. To ni ma abin nan ne. To ba duk dai ba wannan ba. Wannan dai abokina ne tun muna kananu tun wasan ƙasa har muka taso zuwa yanzu. To har zuwa yanzu kuma shine abokin amana. Da haka duk abin da kuke bukata bangaren ku kawaye da ke kanki za ku iya samun sa. To Kamil tabbas haka ne. Duk wani abu da kuke bukata za ku iya samu na ta kowane bangare. Sannan kuma ni jan hankalin da zan yi a gare ku shine kamar yadda kuka kasance masu haƙuri tun a lokacin neman ku ci gaba da yin haƙuri har lokacin da za ku zama ma'aurata, saboda rayuwar aure zama ne wanda za a zauna na har abada, ba wai zama ne wanda za a yi shi na ƙaramin lokaci ba. Ku sa yaƙini a cikin zuciyanku
cewa duk wani dan adam azizi ne da ya samu kuskure yake shigen bayani kaman wani wanda ya taɓa yin aure shekara 10 da suka wuce. kai dai ka fahimci wallahi Allah to ai sai ta san bado bayani shi ko budurwan ma ya gagara wani to yanzu za mu je. Ya kamata mu je gaskiya saboda akwai sauran ayyukan da za mu ba da wuri haka ka ji ta ba ke da za ku yi aure ku tare wuri ɗaya kuma me wani da wuri haka za ku zauna ne fa dindindin fa a baki kuwa. A'a saboda baka san daɗin soyayya ba ne ke yasa. Ka ji da ko aure ya koma gori kenan. Bari mu je sai an jima. To shikenan. To wanda sai an jima. Yawa. Baki ɗaya sai ki bar mutum kuma ita zuwa. Nake jin ka kake kwala ki. Yi ba dole ki ji ni ina ta ramba da kusowa ina ta kira ba. Ban ka ba ina ciki ina ta gyare ina gyara ɗakin nan ka san ya riga yayi kace ga baki ɗaya sun bata ɗakin ba. To wannan ko haka ne. To kin san yanayin zama na aure yarinyar nan dole sai mun mata nasiha. Haka ne. Ni yanzu ina Maryamin matai ne. Mero? Ta yi shigo na gidan nan ban gani. Mero? Zo. To, babanki ne ya ce kira ki yana son magana da ke. Wannan haka ne. Kin san yanayin zama na aure. Ba wai zaman wasa ba ne. Ki ji ki gani ki amma ne ma Hausawa suke cewa? Ta ji ta ki ji ta gani ta ki gani. Madalla. Idan kuma kin ki ji to ba kya ki gani ba. Mu yanzu shawarin da zamu baki ki zauna lafiya da mi daki. Kina ji ba? Ina fata kina sauraro kina jin abin da babanki yake faɗa. Ya kamata ki ji sosai ki kuma ɗauki maganarsa. A rayuwar nan idan har ba dan mun yi haƙuri ba, da ba mu kai wannan lokacin da ni da mahaifinki ba. Haƙuri shi ya kawo mu ga wannan lokaci da kike gani. Idan da ba mu yi haƙuri ba da mun juma da tabarbarewa. To amma kin ga da ke mun yi haƙuri, mun daure, yana mini fa ina haƙuri, ina masa shi ma yana haƙuri. To haƙurin ne kai ga mun zo ga wannan lokacin. Mun yi auren mutum muna da jajayen tsawu, amma kin ga gashi na Allah ya kama wannan lokaci cikin ƙoshin lafiya cikin zaman lafiya. Idan kika je kika yi zaman lafiya a gidan mijinki, to falillahi hamdu. Idan ko baki zaman lafiya da shi ba, kin mutane sun yi ta jinki a gari kenan, ana bare ɗaiɗe da ke, a sa ki a cikin faranti ana zancen ki, ana yaɗa da ke cikin gari ana maganan ki, ana zancen ki. Wannan haka ne. Kina ji ko? To, ki ji maganan da muka gaya miki ki zauna lafiya da mijinki. Allah sarki uwar gida. Ba gwatan ka be wannan ne? Yanzu nake kokarin shirya Allah gama da gyaran daki sai jan dora wutan. To ni dora ba tukuna. Ai yanzu dai bari in fita. Sai na dawo. To shikenan. Kin ji abin da na gaya miki. Kuma ki dinga ja mata kunni. Ki dinga ja mata. Allah ubangiji ya bada sa'a. To madalla. A dawo lafiya. To. A dawo lafiya. To kin dai ji nasiyan da babanki ya miki. Kuma ya bar alhakin komai a kaina. Yanzu ki dawo nan gefe na kusa da ni ki saurare ni da kunnen basira ki ji me zan gaya miki. Ina so ki sani shi magana sha'anin aure babu maganan jin maganganun ƙawaye, babu jin shawarwarin wasu abokanaye a gefe ko kuma makwabta ko da wasa. Idan har aka ce maganan aure ne, to ya kamata a ce idan shawarinki ya fito daga gida, to ki ɗauki na gida ki amfani da shi. Ba na so ki ɗauki shawarin ƙawaye ki ce za ki amfani da shi. Domin kawaye suna ɓata aure, kawaye suna ɓata abota, kawaye suna ɓata duk wani mu'amala da kike tunani na rayuwar duniya. Idan kika nitsu a gidan mijinki, zaki ji daɗin rayuwarki. Kamar yadda nake gaya miki, duk wani abun da zaki ya zama da kina nitsuwa, kina kuma biyayya ga mijinki. Ki wa mijinki biyayya, bayan mahaifinki babu wani wanda zaki masa biyayya sai mijinki. Ki wa mijinki biyayya domin aljannanki yana karkashin kafansa ne. Ina fata kina ji na. Ina fata kina sauraron, kina fahimta me nake gaya miki. Duk wani abun da zaki iya zama na cewa kin yi shi ne cikin nutsuwa da sanin ya kamata. Kin fahimta ko? Yawwa. Allah ubangiji ya miki albarka kuma. Yawwa. Allah ubangiji ya kare ki ya tsare ki.
wannan kenan. ai ya zama dole sai na fita. Yau fa sati na 3 ban fita wurin aiki ba. Ai dan fita duk ko dan samu mana abin da zamu ci. Ni fa na aza kwana 3 ne. To rage sati 3 ne. To yanzu in ka fita sai yaushe zaka dawo? Sai dare. Ha ba har dare wallahi yayi. To kwantar da hankalinki. Dan dawo lokacin cin abinci. Abokina kenan. Wata wannan rayuwa da ka ganshin nan wallahi buga ne. Haka ne kana ganin wannan da ya dan gumbun gumbala kawai je nemo kawai je aura kawai je gida. Haka ne dan mai dan fito. Can ma zuwa zauna yana gwada mana ba haka. To auren fa kenan hutu. In kai in Allah ya taimake ka ga ka wuce wasu matakan da yawa. Ya ku ta kai. Fatan da kai mu da kai. Alaikum. Ango ka sha kan shi ango. Ango a wuri kan zauna kai babba ne ango. Wannan zaunin da za a kimta mutum. Kai babba ne ango. Kai ango. Wani talli ba kake ka canza ba ango. Ai ya ango. Ya kamata ka ba mu labari mu sha ba ango. Ba wani labarin da nan ba ku aure kai kawai ka samu labari. An sirri da yayi. Abu ya zama gori kenan. Ba ga mutum mun a ga tsayin haske. Wallahi man amaryan ne yana da amfani. Mai na daban nata daban. Ba mata nata. Gaskiya. Ango me labari ne wai ake cikin ne wai me sirrin ne ango. Sirri kan na gaya maka ka je ka yi kawai. Sai ga sirri. Gode ki gwanda kai ma fa akan wannan. Shi wannan ina ga Ali yana bani mamaki ina ga Ali sai mun dauke shi mun kai shi masallaci an masa addu'a don ina ga kaman in ba yi rukiya ba wata aljana ce ta aure sa gaskiya da alama da dukkan alamun aljana ba ta aure ni ba ai kai gwara ni ma babun ne kai da gani kai da duk ba wannan ba abin da ake ciki ko yanzu shine kun ga da mukan zauna mu dau lokaci a nan wurin sosai amma yanzu ni ba zai yi mun ba sakamakon na je na ajiye yar mutane a gida kaga ko dole in je ne wata ango ya zama maka dole to a yanzu baka san wani abu ba kamata a ce ka tafi kai dai ba kamata a ce dukkan mu tashi mu tafi in ya so mu je mu yi fafutukan mu nemo in ya so kai he ka je ka ciyar da matar ka mu kuma ko na indomi za mu samu koya haka ne aikin kenan daga Allah ai sai kai mu ko mu nema ba dai ba mu da damuwa da kowa ai ko dole ka nyamun ba ga wallahi in jahannama za ta shiga baka bata ba Kawalliyar Roman Jaba. Kwana biyu. Ina shiru rabon dankanki tun biki wallahi. Ina nan wallahi yanzu ba wannan ba. Na san ku amare ba a rasa ku da kayan makulashen nan na dubon wani abu ne. Yunwa nake ji wallahi ni gidan nan ma ba abin da na girka. Ba abin da kika dafa me yasa? Yau tuwo, gobe tuwo, jibi tuwo. Shi yasa wallahi da ya kawo ma yau ban girka ba na gaji da cin tuwo. Ban goye bayan haka ba. Ban yadda ba. Ya za a yi a ce kullun tuwo yau tuwo gobe tuwo ai ke ba kalar tuwo bace ba. Gaskiya ki canza tunaninki gaskiya hakan nan bai yi ba. Awal shi yasa nake son ki kawana. Ina son ki ka nake ji da ki. Na yarda da ki. Saboda kina da daukan shawara. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Gina. Lafiya kuwa? Ka ajiye buta a gaban ka kuma baka yi alolan baka yi baka tashi kuma ka yi tabu me yake faruwa ne? Akwai damuwa akwai matsala ne. Haba me ya faru damuwa ne? Kudi ne ko kuma me? Ina da kudi ne yana da ne da kudi ne kai. Haka ne me matsala? Wallahi gida ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mala Aliyu. Ya gida? Ango. Ga ango. Ina jin kawo gida. Allah gida akwai matsala. Wato dukkan ku na so mata da gida. Wato abinda nake lura duk abinda nake kawowa gida ta raina. Walaƙancin yau daban na gobe daban. Na rasa ya zai yana da kyau a ce mun sha. Kana ji? Ina jin abin da nake so ka ringa tunawa shi mata yan haƙuri ne a duk lokacin da kake tare da mace dole za ka yi ta yin haƙuri akan wani abubuwa saboda su masu rauni ne saboda kwanan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi ta haƙuri da su har ya ƙaurace musu saboda irin raunin da suke da shi saboda haka wani za ka gane sai na ba haba amma abin da nake so ka gane shi ne zama da su mutane na a fahimta dole sai ka sa abu ya Abu gida baka ba shawari mai kyau ba. Tun wallahi tunanin da nake maka biya. Sai ka ga mata daga zan su da
wallahi za ka zo kana san yariya a gidansu za ka ga tana tarere aka kawo kan jariri wallahi ta zo ta kunna maka wani wuta ni yau da ga za a ɗauka mutuwa kawa na ga ka kawo wani shiga wani wannan yanzu me mafita gaskiya ni a gani na mafitan shi ne ka ci gaba da haƙuri in Allah yadda yau da gobe ya wuce wasa. Gaskiya bari ka jin gaya maka abokina ni wannan shawarin da yake bada gaskiya ba zan iya zama ji in da ka sake yarinyar nan ka sake ta kawai gaskiya ba ina wannan tunanin ai dama kai kan ban san wani irin zuciya Allah ya maka ba kawai ina ga abin da za a yi abokina zauna ka ji ka san me nake so da kai kana ji abokina abinda Malam Aliyu ya faɗa maka ba wai naki bane to amma ni shawarin da zan baka a nan shi ne kar ka sako da zancen saki cikin al'amarin nan kawai ka ce mata ta je gida za ka zo ka same ta ka fahimta in Allah ya da komai zai yi daidai daga baya amma kar ka sako maganan saki a ciki saboda gaskiya saki ba karamin abu bane ka fahimta wannan shawarin shine abin da zan iya faɗa maka gaskiya Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am. Me ne kake ta wani kira na? Tsaya, me nake gani? Me nake gani? Alayyaho ne taushe zaki mana. Yau ma tuwon ne wallahi ba zai yi ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kullun tuwo wallahi ba zai yi ba da saken. Wannan abun ba zai yi wallahi na gaji. Ya isa. Abinda ake mu a gidan nan ya ishe na haka. Na fahimce ki kwana biyu gaba ɗaya kin sauya ne. To amma ba komai. Ki je gida zan neme ki. Abu nono fari dama na gaji ehe. Dama na gaji da zaman bulaƙa. Dakata tun yaushe na baka faskare idan ba za ka yi faskaren nan baka faɗa min sanda na ce ba za ka iya ba ka ce za ka iya ka dube ka kana da dafa nan sai ka ce wani yaro kai hakuri ka ga da hannun bara ba wannan bawo na ce kai bawo kuma bawo da mu dafa a wutan sai kansa bare ita na bara shi tun yaushe na baka faskaren nan tun yaushe ba za ka yi ba nemo namiji mai jini a jiki da ma yi da ai ba da Allah Assalamu alaikum. Sweetheart. Haba sweetheart. Tun da ka gana dawo, ya kamata ka yi haƙuri ka tsaya ka saurare ni ka ji abin da zan faɗa maka. Don Allah ka yi haƙuri. Na yi nadama akan abubuwan da nake maka. Daga yanzu insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Don Allah ka yi haƙuri. Insha Allah. Dama ai ba wai sanki ne ba na yi ba. Halayen da kika canza na kwanan nan su ne ba na so. Fata na dama shine ki fahimci kuskure kike yi yanzu. Tunda kin gane hakan, na gode wa Allah.